wani kimini can. Wani gara na gani yayi wani liki yake yi a can gurin kai? Kutumar gaskiya dai ya kamata mu samu namu. Mu je mu samu namu. Kawai abin da za a ya kamata mu je mu samu gaban mu. Je fa. Bamu namu. Kawo. Ba za ka kawo nan. Wai. Wanda yana samun. Gina. Shiga. Mu bi ta ita ɗaya mata ce a